ku taho da ita. Kai, kunna fitila. Wai kai. Sifeta, Vijay. Ka gurbata min shauki na saboda haka. Ta Kabiri. Baba. Mun haife ta mun rene ta, amma yau ka zama mata uba labai. Aiki na ne labai. Maza ku je gida. Mun gode labai. Ta yaya kuka kama tantiran cikin rabin sa'a labai? Wannan abin sham din yayi amfani da basira da kuma sabuwar fasaha. Ko lamba bai iya ajewa a wayarsa ba fa, ka ji yayi amfani da fasaha. 'Yan sanda nawa ne suka yi wannan aikin yallaɓai? Duk yakin da Krishna ya shiga da kansa mai fanda ba zai taɓuka. Kapcan ɗaya ne wannan. Ka ji wannan shashashin da yake haɗa kanshi da Krishna yallaɓai. Kai da shan duka shi da karɓan kuɗi. Yanzu haka yayi daidai? Na zama ɗan sanda ne domin ɗaukaka aiki, ba da neman ɗaukaka ba.